idan ka cika yawan zuwa masallaci da karatun Qur'ani da sallah da salati sai mutane su ce kai wannan ya dauki addini da zafi. Idan ka dawo zuwa wuraren hutu da morewa sai a ce ka zama dan iska. Idan kana shawara da matarka kafin kai wani abu sai mutane su ce ka zama mijinta ce. Idan baka shawara da matarka sai mutane su ce kai watsi da matarka baka san darajar mace ba. Idan kina kwantar da kanki kina ma mijinki biyayya sai mutane su ce rauninki yayi yawa ki tsaya da kafanki. Idan kika fara kazar kina kokarin tsayawa da kafarki sai mutane su ce kai jita da Allah kamar namiji. Idan kika yi karatu kika fara aikin gwamnati sai a ce kina ruguza gidanki baki da lokacin ƴaƴanki. Idan kika yi karatu kuma baki aiki kika zauna domin hidimar gida sai mutane su ce kin yi asaran digiri to me amfanin karatu. Idan baka da aiki sai rike littafi da karatu sai mutane su ce ka cika takurawa kanka. In ka koma kallon kwallo sai a zage ka a ce marar aiki. To kaga dai su mutane ba su bar limami ba balle dan giya. Wai sai ka rasa ma me zaka yi ka kubuta daga bakin su. Kai idan suka nemi abin da za su soke ka ma suka rasa sai su kirkiro maka wani abun su soke ka da shi.